Ma dan lami. Asko. Wuta. To wai na ji ana cewa wai ka mutu. Wallahi. To dai ga mu dai lafiya lau. Na ta ina dai maganan take. Wallahi tallahi ni ma dai na yi accident na mutu. To alhamdulillah dai ga mu a Kaduna kuma yanzu za mu kamo hanyar Kano. Hanyar Kano insha Allah lafiyar mu lau. Lau. Ras. Karau. Ma dan lami. Soyayya. Kuma rabaran ba zai yanke ba halin yana da armashi ruwan zuma in ji wasu saka ce ruwan guba ne so da yin mutuwa ne shi don ba ya duba rashi so guba ne kama da madara yake shi masoyi da gaggawa wuri na yayi wasu kawa shi kuma so kama da kura yake so bai san wata karawa ba zai iya ragawa kowa ba kullum tanadin kushewa yake so dan baduwa kan gulbi kowa bai ganin shi da aibi ni kamar sa hannuwa duk muke gaza da ni da ke akwai sirri kai kadai za na bai wa duka soyayya inda kai ba wanda zai yi tasiri tallafa na bar kama da mai jinya inda na san ki kwai farar ni halaya tun gani na da ke na baki soyayya dausa samin hazu cikin zaman sirri